kamar yadda na yi bayani da turanci yau muhimmiyar rana ce kwarai da gaske. Rana ce wacce waɗannan matasa guda 60 wanda aka koya musu aikin gyaran manya-manyan motoci kamar 911 da 1618 da kuma kowace irin girman mota a Najeriya. Waɗannan matasa yau sun zama injiniyoyi da gyaran motoci. Wannan ya zo daidai ga ƙuduri da muka yi tun da muka shigo wannan gwamnati, wanda muka shiga wata yarjejeniya da kamfanin Ijo na Kaduna, wanda muka ɗau yara 75 aka koya musu a yanzu ka kowannen su yana aiki yana samun kuɗin shiga. Muka sake ɗaukar yara 150, mata 50, maza 150, su ma an koya musu gyaran mota mai aiki da kwamfuta. An na shekara guda su ma yanzu sun fito kowanne yana nan yana aiki yana samun kuɗin shiga. Kuma bugu da ƙari muka ma gina musu irin wato gareji na zamani na gyaran mota guda 4 a Kano ta tsakiya, guda 3 a Kano ta kudu, guda 3 a Kano ta arewa. Waɗannan wurare ne da kuka sani mun gina su kyauta, mun sa musu kayan na'urori kyauta. Waɗannan matasa suna da suna aiki da waɗannan wurare. Sannan kuma masu gyaran manyan motoci. Waɗannan matasa da ga sunan sun kammala wannan wato koyo na gyaran mota, kuma a yau za mu yaye su ba su kayan aiki je su ci gaba da wannan sana'a. Kuma za mu sake ɗaukar waɗansu matasan guda 140. Da sani da ko masu gyara manyan motoci ko mata ma za su iya. Wannan sai mun yi talla gari. Idan mata za su iya gyaran mota 1618, za su iya gyaran 911, za su ɗauki su hana ko goma abu da shi. Amma dai yau a jihar Kano muna da mata makanikai wanda suke gyaran motoci masu aiki da kwamfuta kowace irin mota. Ba don dai kadan wuce gona da kai ba, sai in ce ko jirgin sama. Amma dai ku tsaya a kan mota. Waɗannan matasa Allah ya taimake ku, Allah kuma ya sa ku barka. Jama'a assalamu alaikum.